Assalamu alaikum wa rahmatullah. So yau darasinmu na farko shine za mu tattauna akan World Health Day, wato ranar lafiya ta duniya wacce take faruwa a duk April 7 ga watan April ko na kowace shekara. An yi jiya ya kamata mu saki bidiyon, so kuma sai yanzu a sake shi insha Allah. So an yi wa wannan rana da lakabi ko takenta wato theme ɗinta as healthy begins hopeful futures. Healthy begins hopeful futures. Wato rayuwar da ta fara da inganci ko lafiya da ta fara da inganci, akwai buri a kanta. So fasara ce dai mara yanci kowa zai iya yi. Sannan ta yi fokusin ne wannan ranar akan maternal and newborn health. Okay? Wato inganci akan mata masu juna biyu da kuma sababbin haihuwa. Wato abin da ya fokusin kenan. So wato every woman deserve safe pregnancy and live birth. Kowace uwa ta cancanci ta samu juna biyu cikin kwanciyar hankali da kuma haihuwa cikin nutsuwa da inganci. Sannan every newborn child or boy or baby whatever deserve healthy start of life. Yes. So wannan su ne abubuwan da wannan rana ta fara magana a kai. Kamar yadda muka sani, tunda abin yana kallo ne akan mata masu juna biyu da sababbin haihuwa yara, saboda an kakkasa yara ne zuwa kusan kashi uku. Ban san akwai neonatal period, akwai infant period, akwai kuma child ko under 5, sorry, kafin child, sannan akwai child wanda yake 'yan ƙasa shekara 8. So duk yaron da aka haifa daga 0 hour zuwa 28 hours wani su ake cewa infant period kenan. Sannan kuma daga wannan 0 hour din dai har ya tafi throughout 12 months, wasu na cewa 11 har 12 months yana kai wannan shi ake kira da infant period. Wancan kaga neonatal ne from 0 hour to 28 hours, wannan kuma from 0 hour to 12 months, wato infant kenan, infancy period. So infant duk wannan yaran suke irin wannan ran ake cewa infant. So shi kuma akwai yara kuma yan kasar shekara 5 wanda mun san from 0 to 59 months, su kuma kasar shekara 5 kenan. So wato muna fama da matsalancin tashin hankali na mace-macen wayannan categories din, wato wayannan rukunin na mutane. Da mata masu juna biyu ko da mata wanda suke pregnancy, aka ce maternal health ya fara tun daga da aka samu conception, wato ta ɗau juna biyu har haihuwa, duka wannan har postnatal ma within kwana nawa ne tun daga da ta ɗauki wannan juna biyun, duka wannan maternal health ake kallonsa as maternal period. So tun da haka ne, so muna samun mace-mace fiye da yadda hankalin kowa zai iya ɗauka wanda bai sani ba. Sannan muna mace-mace a wayannan rukunin guda uku kenan. Na farko, mata masu juna biyu daga ranar da kika ɗauki juna biyu har zuwa haihuwa, every 7 minutes a Najeriya, duk minti 7 mace ɗaya tana mutuwa akan haihuwa, kawai aka dalilin haihuwa, duk minti 7. In ka ɗauki duk awa ɗaya, mata 8 zuwa 9 a dalilin haihuwa suna mutuwa a Najeriya nan taka, data tana nan da komai. In ka ɗauki 24 hours, kwana ɗaya jal, muna losing mata a dalilin haihuwa mata 205. Mata 205 just 24 hours ka kalla. Wannan fa ba figo bane. It's a human being, Mutane ne 205 suke mutuwa just saboda haihuwa. Ko duk kwana ɗaya a Najeriya. In kika ɗauka a shekara ɗaya muna samun mace-macen mata masu juna biyu 75,000. Wanda ai ya ishi mutum tashin hankali. Data ce wacce an yi ba shaci faɗi ba. Sannan in ka dawo ɓangaren yara, su wa'annan yaran dai ‘yan ƙasa, ka ɗauki ɓangaren infants, ka ɗauki ɓangaren ‘yan ƙasa da shekara 5 kuma. ‘Yan ƙasa da shekara 5, ‘yan ƙasa da shekara 5 su kuma muna samun mace-macen su a cikin yara guda 1000, mutum 102 sai suke mutuwa fa.
mutum 102 suke mutuwa duk a cikin yara 1000. Kenan duk yara 10 in ƙasa shekara 5 ɗaya yana mutuwa. Kawai an haifi yaran lafiya lau. Ba an haifi yaran lafiya suna rayuwarsu kafin birthday ɗinsu na shekara 5. Sai yara 102 sun mutu a cikin wannan 1000. Kenan kafin a cikin duk yara 10 ɗaya sai ya mutu. Wannan bai isa mutum tashi hankali ba. Kuma kun san abin da ya fi kawo wannan mace-macen, sannan su kuma wayannan yaran da muke cewa infant, wato wani daga wata daga 0 hour zuwa wannan 12 month din, su ma muna samun mace-macen su. Nayi ajiye abin ba zan iya gano gunda na ajiye shi ba, amma su ma muna samun mace-macen su wayannan yaran da kake gani har 28 a cikin 1000. Wato abin ya ishi kowa tashin hankali wallahi. So sannan ka ɗauki malaria, yanzu ka ɗauki shekara 2023, WHO ɗin, ita wannan World Health Organization da ta fitar da kiyasti, wato estimation da aka yi na cases ɗin duniya, a shekara 2003 akwai cases ɗin malaria miliyan 263. A shekara ta 2024 nan da ta wuce akwai cases ɗin malaria miliyan 282. So a cikin wannan case ɗin fa kaso 95 na wa'annan case ɗin na duniya gaba ɗaya miliyan 283 kaso 95 a Afirka yake. Kaso 5 ne kawai aka raba sauran kasashen duniya. Muna da 195 countries a duniya. So duka Afirka kaso 95 na Afirka. Sannan a Afirkan kaso 31 na wannan kes ɗin gaba ɗaya na duniya, kes ɗin malaria a Najeriya yake. Kaso 31 a Najeriya yake. Najeriya ka. Sannan akwai mace-macen da ake samu 610 duk shekara, mutuwa ba figo bace aka rubuta, mutane ne suka mutu. Wannan mutuwar ita kanta kaso kusan 30 duka a Najeriya ake yin ta. Kaso kusan 30 na wannan mutuwar da kake gani a Najeriya ake yin ta. Wani irin abu ne wannan? Daga kaso 29 ya tafi 30. Najeriya ka ana ake wannan mace-macen. So wannan mace-macen ta yara 'yan ƙasar shekara 5 da ake faɗa, ake cewa kaso 30 da kaza da sauransu, da muke samun 1 cikin 10, da muke samun yara 102 a cikin 1000, duk sai sun mutu a Najeriya kafin their 5th birthday, kafin shekara 5 ɗinsu. Ko kun san duka wannan matan da ake cewa 75,000 da duk minti 7 sai mace ɗaya ta mutu saboda dalilin haihuwa, da awa ɗaya sai mata 8 zuwa 9 sun mutu a dalilin haihuwa, duk kwana ɗaya sai mata 205 sun mutu a dalilin haihuwa. Ko kun san duka wa'annan mace-macen akwai abin da ke kira preventable death, duk za a iya kare wa'annan mace-macen. Su wa'annan yaran suna mutuwa ne da abin da ya fi nauyi guda 3: malaria, pneumonia wato ciwon huhu kenan, da kuma diarrhea wato amai da gudawa. Wannan abin guda 3 da na lissafa, duk wani ma'aikacin lafiya ya sani, they are all preventable diseases. Za a iya kare su tun yaro yana ɗan ƙasa da shekara 5. Daga 0 hour da aka haife shi, akwai rigakafin da ake so a yi su ana haifar yaro, a je a yi shi daga wannan 0 hour ɗin. Sun kai wajen guda 3 ko 4. A masa allurar ta wani tarin fuka ɗin nan, a masa ta allurar hepatitis ciwon hanta, a masa ta BCG shi da tarin. So sannan a zo a masa ta polio. Duka a cikin haihuwarsa ana haifarsa yaro kafin ya 24 hours, kafin ya kwaɗe a duniya. Da ake so a yi wa'annan allurorin. Sannan akwai duk wayannan ita kanta a cikin 'yan satuttuka, wannan immunization schedule ne za mu zo mu ɗan yi bayani akan yadda mutane ya kamata su dinga kai 'ya'yansu domin kare su daga irin wannan mace-macen da muka lissafa. Shi yasa muka fara da cewa bari mu faɗi yawan adadin mutuwar da ake, don mutane su hankalta, ko a tunatar da mutane su sani in ba su sani ba. Duk wayannan mutuwar za a kare su.
su mata masu juna biyu akwai abin da muke ce masa antenatal care visit, wato daga ranar da kike ɗauki juna biyu za ki fara zuwa asibiti duk wata, za a gwada ki. Akwai abin da muke ce masa vital signs, dukka za a miki gwaje-gwaje, a kalli hawan jininki, a kalli sugar, a kalli other complication, idan cikin ya fara girma a kalli kwanciyar ɗa, a kalli duk ta hanyar fitsari, akwai abubuwa da yawa za a gwada. In a gwada gaba ɗaya wani abubuwan, sannan sai a baki wasu magunguna na ƙara jini ne, na ƙara abinci, cin abinci, na abubuwa da yawa. So matanmu gaba ɗaya ba ma a zuwa, kuma ita kankanta wannan mutuwar da ake magana matan 205 suna mutuwa a kowace rana, mutuwar ta fi yawa a arewa. Duk saboda wannan this malinformation zamu ce, shi ma zamu zo bayani akai, saboda babban abin da ke damun mu a harkar lafiya ko wasu abubuwa ne na yan communication sun sani guda uku. Akwai disinformation, akwai misinformation, akwai kuma malinformation. Wannan abun guda uku suna damun mu kwarai da gaske wajen rashin fahimtar abubuwa, hakikanin al'amura yadda suke tafiya. So magana ta gaskiya, ba na so bidiyon yayi tsayi, amma na so na ƙara yin wasu bayanai akan wayannan abubuwan, musamman wani cutuka guda uku da muka faɗa duka ana iya kare su. Ita wannan antenatal care visit din duk wata ake yin sa. Ma'aikaciyar lafiya ko ma'aikacin lafiya zai kalle ke miki gwaje-gwaje, ya baki abin da ya kamata a lokacin. So haka an san a yanayin da pregnancy wato juna biyun ki yake. Tun daga wannan watan ki na farko, da kika fara zuwa asibiti har wannan watan da zaki haihu insha Allah, ana bibiyar ki. In kin zo haihuwa ki haihuwa asibiti, saboda duka bayan haihuwa ana samun a lot of complication sosai, wasu irin illulluka da ake samu na wanda ke leading a lot of death na wannan matan, musamman PPH, abin da ake kira postpartum hemorrhage, wannan zubar jinin da suke yi da jijjiga da sauran abubuwa. So in kika haihuwa asibiti za a samu sauƙin wannan abubuwan sosai fiye da yadda ake gani a yanzu. Wato ina ɗora wasu alhakin akan mazaje kwarai da gaske, mu kenan, saboda daga lokacin da kai encouraging, wato karfafawa matarka gwiwa akan zuwa wannan ziyarar ta asibiti, wato datan ana so a samu minimum of 4 contact, ta je asibiti sau 4 kafin haihuwa daga ranar da take juna biyu. Amma a yanzu recommendation WHO ana so at least ta ga ma'aikaciyar lafiya ko ma'aikacin lafiya sau 8, wato 8 contacts, a samu contact guda 8 daga lokacin ta ɗauki juna biyu kafin ta haihu. On a normal abubuwa fa kenan. Ita kanta wannan malaria, na so za mu magana akan malaria, akan wato in ma kalli system din, ba za ka ce wai gaba ɗaya kai laifi ake gaba ɗaya ka je ka ɗora wa gwamnati ba. Ita gwamnati abin da ya kamata ta yi a lokacin, system ya zama is on ground, is in shape. System in sense that ta ba da asibiti, wato a gina asibiti aina nan a gine, a ba da magunguna, a ba da ma'aikata. An dace magunguna duka har rigakafi, wato har su vaccines. A ba da su. Mu ko mutane mu canja zukata, wato like mindset, wato mu canja tunaninmu wajen zuwa health seeking behavior, wajen zuwa neman wannan lafiyar tamu. So amma wannan abun shi an rasa, wato like an rasa abubuwa da yawa from even demand side din, sosai an rasa abubuwa da yawa. Ya kamata a ce mata daga lokacin da, yanzu a misali in ka kalli bangaren demand ba supply side ba na gwamnati, za ta system yana nan in place. Misali gyara kwatar kofar gidanka gunda ake samun breeding, ka gane breeding fund na shi mosquito, wato sauro, sorry, da yake zama ya hayayyafa ya koma ya zo ya cije ka, ya samu maka malaria, ya dauki jininka da ko baka da malaria, in ya cije ka ya dauko jinin mai malaria zai sa maka, in ya cije ka shikenan ka kama da malaria. So in ya sa maka wannan malaria, so idan ka zo wannan gyara kwatocin namu gwamnati ta ta maka, wannan barin ruwa a buɗe a cikin kwanuka a gida gwamnati ta ta maka, kwana a gidan sauro gwamnati za ta maka, wannan yara yan ƙasar shekara 5 da suke mutuwa, da yan ƙasar shekara 1 da suke mutuwa, da yan ƙasa da awa 29 da suke mutuwa, gwamnati za ta ce maka kwantar da su a gidan sauro. Wato wannan mindset ne, behavioral abubuwa ne, behavioral aspect ne, wato wani ɗabi'a ce da ya kamata mu canja. Kun gane, da ziyara asibiti duk wannan behavior ne. Gwamnati iya kace ta baka system din wanda ana ba da shi iya gwagwado, ibin zo bai isa yadda ake so ba, kwarai da gaske. Duk da ba campaign nake wani ba, za ku ga yanda shi kansa yanzu wannan minista na lafiya ana wasu abubuwa da yawa wajen yan at least
a ɗan samu wasu abubuwa in place na wayannan da a magance a rage wannan mace-macen da ake samu. Wannan kawai na yi ne general video. Za mu zo a lokacin da ɗauki malaria mu ce okay, ita malaria ma kashi-kashi ce. Za ka samu akwai simple malaria wato simple complication, uncomplicated malaria, akwai complicated malaria wato severe malaria. Akwai wani yanzu in ya ga yaro da malaria a jikinsa, yaro yana sumu a gida ka ce wai aljanu ne, ko yaro ya zama unconscious, yaro yana surutai ka ce masa aljanu ne, ko matar ka tana nan ka ce mata wai aljanu ne. Mace tana suma da ta faɗa maka ba ta jin zazzabi, ka zo kana ganin wai sa hannu akai. Duk wayannan mindset ne. Akwai malaria da take taɓa kwakwalwa ko laka, sai ka je asibiti an gwada a ce malaria ce, sannan kake ta mamakin cewa ko kuma a gida kake dinga bata maganin gargajiya, ka kashe uwar ka kashe ɗan da yake ciki. Saboda akwai abin da kace mata malaria in pregnancy, ta fi muni in ka cire severe malaria. Ita ta kashe uwar ta kashe ɗan, sannan kuma a haifi ko kuma a lokacin ɗan abin da muke kira preterm delivery, kawai yaro ya fito a lokacin haihuwarsa bai ba, kawai ta pushing yaron out ya fito a mace, ko ga jini ta dinga zubar da jini ga yaron da sauransu, ko kuma a lokacin haihuwar yaron ya fito a mace, ita ko ku rasa ta kuma da kyar a ceto ta in an je asibiti da wuri kenan da gaggawa. Wani inda ana zuwa duk wata, shi wani duk wata din fa mace ko lafiya take sai an je. Wannan normal visit ne da ake samun wannan head contact din, normal visit ne. Akwai wanda kuma da ta ɗan ji wani jikinta ba daɗi, zazzabi waye ta tafi asibiti a gwada ta a kalla inda malaria ai maganinta. In wasu abubuwa ne irin hawan jini ko irin wannan pregnancy ko hawan jini ko wani shuga ya daga, duk a kalla, duk akwai gwaje-gwaje. Ma'aikatan lafiya sai za ku ce maka preeclampsia ko eclampsia, duk an san me ake magana irin wannan abubuwa. A kalli protein ɗinta a cikin jininta, a kalla a cikin fitsarinta, a kalla a ga me level of protein load da sauransu, concentration kai. So da yawa magana ta gaskiya, za mu zo insha Allahu mu ɗauki malaria mu ce okay, malaria in pregnancy ya take faruwa, me maganinta, ya ake iya gane ta a asibiti. Sannan uncomplicated malaria ya take, iya wannan range ne za a ce wannan uncomplicated malaria ce. Severe malaria me sign ɗinta, ya kamata ya approach ɗinta da wuri kafin yaro ya mutu. Dan malaria ta fi illa a wayannan yaran. Kun ji dai yadda aka faɗi figo ɗin nan, ana maka magana miliyan 283, kuma kaso wannan fa cases ne, kuma kaso 95 a Afirka yake. Sannan Najeriya global case ɗin nan wannan miliyan 283, fiye da kaso 31 duka Najeriya ita kadai ta ɗauki wannan. Wato kawai kaso 69 ne kawai ta raba wa duniya. Wannan bai tashin hankali ba. Sannan a zo a ce kaga kenan matarka a ce tana da juna biyu, dole ka shiga tashin hankali. An ce maka a cikin duk minti 7 ɗaya mace sai ta mutu a cikin masu haihuwa, duk minti 7 a Najeriya. Duk awa ɗaya mata 9 sai sun mutu, 8 zuwa 9. Duk kwana ɗaya mata 205 a kan bangaren a dalilin haihuwa sai sun mutu. Duk shekara mata 75,000 sai sun mutu due to maternal complication ko maternal related complications. So magana ta gaskiya, wayannan abubuwan mun kawo su ne saboda mu ƙara tunatar da mutane akan World Health Day. Sannan akwai issues na shi kansa zuwa asibitoci, wato primary health care. Wannan abu ne wanda zamu zo mu ɗauka shi ma mai magana akan me primary health care ne, wayannan services ne, wato wayannan wani services ne ya kamata ka karɓe su a primary health care. Kai ka ƙi zuwa primary health care, ka tafi private facility. Wannan private facility yawanci su dai wannan kana ma'aikatan yara 'yan jecu da sauransu, su din da ake ɗauka a can. Na san akwai likita a private asibiti, amma dai wayannan yawanci zaka suke allura, ba za ka rasa nurse ba, 1-2, amma da za ga wayannan sun fi yawa, wayannan cuɗin da ka guda ka tafi can. So kuma wani abun ƙara takaici, ko kun san kaso 70 na wannan mace-macen, na wannan services ɗin da gaba ɗaya ake iya kalla can be managed at primary health care. Wato matakin lafiya, wato gurbin ko santar matakin lafiya na farko. A gafarce ɗin Hausar ba ta yi ba, wato irin wannan primary health care centers ɗin.
kaso 75 na waɗannan abubuwan sabis din za a iya samun su a wannan gurin. So daga lokacin da muka dinga barin su muna zuwa kuma private asibiti, in ga wata kalla cewa okay to ba a zuwa waɗannan, sai aka cewa okay in ana kawo muku magunguna na mutum 1000 a wata, sai a ce okay mutum 300 ne kawai suke iya zuwa asibiti, sai a kawo mutum 300 kar ya zo ya lalace. Kuma a zo a ce gwamnati kuma bata kawo maganin ba, to ai ba sai an tafi private. Ko mun san cewa kaso 40 na harkokin lafiya da ake na service rendering yana faruwa ne a private asibiti. Kaso 40 fa, kaso 60 ne kawai ke faru a asibitocin gwamnati a Najeriya, a Afirka. Ka je kalli WHO report, ka kalli World Bank report indicators, ka kalli UNICEF report, ka kalli NDHS. Duk wayan abubuwan fikos din suna nan. Saboda haka magana ta gaskiya ya kamata mu ci gaba da wayannan waye da kan al'umma, domin koyaya a ce mun dan yi shift ko by 1% ne a ce akwai shift. Yanzu aka ce maka wannan mutuwar da ake samu kaso 30 na mutuwar da ake samu na mutum 610 da aka saba 2024 wanda muka dauki kaso 30, a ce an rage by 1% 29, ka san mutum 100 nawa ne ko 1000 nawa ne za a kare su daga mutuwa? Mutum 1000 nawa? Kuma illar mutuwar duka za a iya kare mutuwar, preventable death ne, duka za a iya kare mutuwar. Wato ni camp ɗina, wato abinda na faɗa slogan take shine prioritize health not treatment. Prioritize health not treatment. Wato kai prioritize lafiyarka ba treatment ba zuwa ai treating ɗinka ba. Hausa ce wacce in zan faɗa da Hausa a ce gara misali ka kare kanka ka zama cikin ƙoshin lafiyarka akan a ce baka je asibiti ba amma kuma cuta ta kama ka kuma ka tafi neman magani. Me gari ya waya. So magana ta gaskiya kamata yayi mu ƙara faɗaka ko faɗakantuwa akan irin wayannan abubuwan da ya kamata mu san su, basics ya kamata a san su, kuma amma za ka kalli kai mamakin ba a san su ba. So abu na ƙarshe wannan mai bi na yi jotin, kun san da muka ce duk awa ɗaya mata 9 suna mutuwa, duk awa 24 mata 205 suna mutuwa, duk shekara ɗaya mata 75,000 suna mutuwa. A duk mata 100,000 mata 993 su ne suke mutuwa a duk mata 100,000. Mata fa, maternal death, ba wai duk mata ba, maternal death. Wato na faɗi me ake nufi da maternal. Duk a cikin wannan maternal death ɗin da ake samu, duk mata wanda yake is pregnancy related complicated issue wanda suke mutuwa. Mata a cikin mata 100,000 mata 993 suna mutuwa. Kun san SDG, Sustainable Development Goal, kun san abin da suka yarda mata su mutu a cikin 100,000 wanda yake is pregnancy related issue, mata ƙasa da mata 70. Ƙasa da mata 70 ya kamata aka yadda su iya mutuwa wanda ba negligence, akwai system in ground, akwai komai, amma ba yadda zaka da wannan mutuwar, shine aka yi da ƙasa da mata 70. Amma munan mata 1,000 kusan 1,000 roughly suna mutuwa. Ƙasa da mata 70. Wato mun linka abin sau 14. Mun linka abin sau 14. Mutuwar da aka yadda a duniya ayi, mun linka sau 14. Wanda a duniya akwai ƙasa da wannan matan fa suna mutuwa a wata ƙasar. Ƙasa da wannan mata 70 din a cikin mata 100,000. Amma mu nan mata kusan 1000 ne suke mutuwa. So wani abu kuma da yake ƙara samun matsala, da yake ƙara sa ne magana ka shine HPV, Human Papilloma Virus. Wato wannan abin ita take da ita ta jibinci al'amuran haifar da abin da muke kira cervical cancer. Wato wannan cancer ta cervical cancer, wannan human papilloma virus din. Kun san yanzu a Najeriya duk shekara
sai an samu prevalence ɗinmu, ba ma prevalence ba, new case sababbin kamuwa daga 8,000 zuwa 10,000. Ka je ka duba WHO report 2025, ka duba World Bank report. 8,000 zuwa 10,000 duk shekara a Najeriya mata sai sun kamu sababbi cervical cancer. Ko wannan mu ya sanya ake ganin kansa dai. Kar ma a ce ma kansar mahaifa ga yanda mata suke ramewa suke mutuwa. Ko kansar mahaifa ko kansar mama ko suwaye, cervical cancer. Kana ganin yanda mata suke mutuwa tsakanin da Allah. 10,000, sorry, figures din 12,000 zuwa 14,000 su ne sababbin kamuwa duk shekarar duniya a Najeriya. 12,000 zuwa 14,000 duk shekara. Sannan 8,000 mutuwa ce. Duk mutuwa ce wannan. Wato akwai abin al'ajabi kwarai da gaske. Akwai abin ban al'ajabi kwarai da gaske. Sannan kun san ita kanta wannan cervical cancer din ana iya kare ta ko ana iya tackle ɗinta tun daga adolescent stage. Wato yara wannan suke mata daga shekara 9 zuwa shekara 14. Duk akwai abubuwan da yake kawo su, wato multiple factors da risk da suke kawo su, irin frequent saduwa, multiple partners, irin wannan sexual transmission, irin wannan abubuwa da wasu abubuwa kuma daban, shaye-shaye da sauran abubuwa. Daga lokacin da aka samu wannan abubuwan a adolescence din yarinya, shi case din ko kansa develop after irin around some years. Wata daga shekara 15 zuwa shekara 44 za ku ga anan prevalence din yake daga 20 to 25% prevalence muke da shi yanzu a Najeriya fa na wannan cervical cancer din, na wannan cervical cancer din prevalence 20 to 25% yanzu a Najeriya. New case ko da yaushe 12,000 zuwa 14,000. Mutuwa kuma 8,000. Kana kirkiri duk shekara ce mutum 8,000 sai sun mutu akan abin da za a iya kare shi. Akwai vaccine tana nan a asibiti azaba tana jiran wayannan matan yan shekara 9 kawai su je a musu wannan allurar. Amma ba za a je ba. Kun san me yake haifarwa? Wannan abin da muke magana misinformation. Abun ƙarya ne kuma ka yaɗa shi kana sani. Wannan shi muke kira misinformation. You know the information is false and you go ahead and share unknowingly. Shi ne misinformation. Abun ƙarya ne, the information is false. You just go ahead and share but unknowingly. Wannan shi ne misinformation. A ce maybe cervical cancer, okay, a ce maybe wannan human papilloma virus vaccine din, HPV vaccine, tana sa mata kansu haihu. Ko tana rage yawan haihuwa, ko tana kaza. Kai baka sani ba ka san lafiya bane kai. Kawai sai ka je ka yada. Kaga you shared unknowingly. Kai baka sani ba. Shi wannan shine misinformation. Akwai disinformation, shi kuma da nace daga bazan zan dauke su ne bayani ko wannan briefing din mu ne. Disinformation information din is quite wrong. It's false. You just go ahead and share deliberately. Kana sani a ce ita wannan vaccine din tana rage haihuwa, kawai ka je ka ce to okay duk da haka wallahi sai na yada, irin like ka sani deliberately kuma ka je ka yada, kai confuse mutane kawai. Shi ne disinformation. Wannan abu sune suke haifar da wannan matsalar, ko a ce family planning ci. Wani ya yada yana sani, wani ya yada baya sani. Kun ga inda misinformation da disinformation suke zuwa. Sai malinformation shi ma abu ne wanda category ne na irin wayannan information din wannan yake affect a harkar health system. Musamman a low and middle income countries wanda Nigeria tana ciki. Wani irin level of education din mu, like literacy level din is low, it's not that high. Literacy level din mu. You cannot go ahead and check ka kalla saboda ba wannan ilimin. So dole ba za ka yi, you rely on wato za ka dogara da abin da mutane suka faɗa ne jita-jita. An gane? So shi malinformation zancen daidai ne. Misali a ce rigakafin malaria yana kare yara 'yan ƙasar shekara 2 da kamuwa da malaria. Kawai sai ka je ka yaɗa shi, ka ce sai ka yaɗa shi amma ta hanyar da bai dace ba. A samu a ce rigakafin malaria
a ce mai bi duk shine irinsa ɗaya da rigakafin HPV, wato ka yaɗa shi ta hanyar da bai dace ba, wannan haka sai ya taɓa maka mutuncinka kai kanka, wannan shine malinformation. A zancen daidai ne, amma sai ka yaɗa shi ta yadda bai dace ba. Wato zan zo mai bi na ƙara ɗaukar wannan abubuwan ƙara bayanin su, tunda wannan kamar irin peripheral na shafukan zancen, amma dai wannan suna daga cikin abubuwan da suke damun mu, muke rage zuwa asibiti, muke rage karɓar magungunan kariya, muke rage neman lafiya, sannan muke ƙara, sannan yanzu wani abu da yake ƙara damuna, na ce ba na san bidiyo ya tsawo kawai saboda dai World Health Day ne, irin summary muke yin abubuwa. Ba ma poor health seeking behavior kaɗai ba, self treatment, wato yi wa kai da kai magani. Akwai wani mai kira antimicrobial resistance, zan zo ne magana a kansa wannan mutum za ka kaga episode na kamo ka da malaria karuwa kawai yake di shekara. Kai kake jawo kanka da kanka baka sani ba, kai kake jawo kanka da kanka baka sani ba, saboda yanda kake wa kanka self treatment, ba wani test ba komai, kake wa kanka self treatment, baka san level din maganin da zaka sha ba, wani iri zaka sha duk baka sani ba. A'a, na faɗa jin ciwon kai kawai sai ka je baka san ciwon kan nan me ya kawo shi ba, kawai sai ka je ka ɗauki kawai maganin ciwon kai kowane iri kawai ka je ka sha a lokacin, baka san ga abin da ya kawo ciwon kan ba, saboda yawanci ciwon kai baya zuwa shi kadai. So a takaice na ga biyan ya kai minti 30, wannan shine abin da an ce zan dan yi magana akan World Health Day, domin mu hankalta, mu amfana, mu kuma ƙara tunatar da kanmu akan cewa ga abin da ya kamata a fara insha Allah. Na ce za mu ke ɗauka duk lokacin da za mu yi abu akan, in muka ce malaria, so za mu ɗauki abubuwa end to end. Malaria, za mu ɗauki typhoid end to end, ba wai ma wannan ba, tunda ni ba wannan ba, ni ba jituka ɗaya ba ɗaya zan ɗauka ba, zan ɗauke su ne from public health perspective, wanda idan ya shafe ka zai iya yi wa wasu illa, ko kuma akwai yadda ya kamata idan okay, ba na so na shiga wani topic din yanzu. Tambaya ta ƙarshe shine, me kuke ganin wanda yake sa mutane ba sa zuwa asibitoci domin neman magani? Me abin da ya sa mutane suke fi zuwa private asibiti akan asibitocin gwamnati? Me abin da ya sa kuke ganin mutane suna wa kansu self treatment akan su je a musu gwaji kafin su sha magani? Dan Allah a mana wannan bayanin mai deliberations mu kalla, ko a comment section in yaso sai mu bayani akai. Allah ya sa mu dace kwarai da gaske. Masha Allah. Happy World Health Day, April 7, 2026.